Sharri kare ne, kashi na 9. Ta ɗayan ɓangaren kuwa sauran marinonin duk tsit kake ji, in bancin hamma a bakin shago ba abin da suke yi. Tuni duka kwastoma sun koma gon abuƙin, towa ma ya zai kula ta kansu bayan ba su iya rina kowane launi ba da ya wuce tsanwa. A haka ne fa, dama an ce in hagu ta ƙiya ba a rasa komawa dama ba. Ciki da ɗaya daga cikinsu masu wayin sai suka fara zuwa wajen abuƙiyar suna ba su haƙuri, kuma suna ɗan masa maula da sunan ya ba su na cefane. To amma ba su san cewa rowa ga abuƙiyar kamar ɗan goyo ba, bai taɓa ba su komai ba, domin shi hannunsa kamar hannun 'yan dambe yake a koyaushe dunkule. Hakan bai samu ba, sannan suka fara yi masa maganan ya ɗauke su aiki sai ya dinga ba su na cefane. Haka ma ya baɗa musu ƙasa a ido ya ƙi ɗaukar su. Cikin lokaci ɗan ƙanƙani, Abuƙir ya tara dukiya mai yawa, sannan ya mallaki kuyangi baƙaƙe da farare, ya mallaki dokuna, ya mallaki bayi kala daban-daban. Idan ko ya zo wucewa ta cikin gari sai faɗuwa talakawa suke suna kwasar gaisuwa. Wannan kenan ta ɓangaren Abuƙir. Ta ɓangaren Abusir kuma, tun lokacin da Abuƙir ya kulle sa cikin ɗaki ya sace masa 'yan silallansa, tun lokacin ne rashin lafiya ya yi tsanani har ya kai ga hankalinsa ya gushe, baya iya tuna komai. Kwanansa 3 bai farka ba. A kwana na 3, cikin mutanen da suke zuwa suna duba lafiyar masu zama, ma'ana masu gidan haya, ɗaya biyo ta wurin yana duba ɗaki bayan ɗaki. Da ya zo sai ya tarar da ɗakin su Abusir kulle. A nan fa ce, aha, su waɗannan kuma guduwa suka yi. Kwana 3 kenan ban ga duhun kowa daga cikinsu ba, don gada su biya ni kuɗin hayan nawa. Ai ko ba na lamunta da wannan ba. Ya juya zai tafi kenan sai ya ji kamar ana nishi, kuma ga ɗaki a rufe. A haka ya je ya ɗauko ɗayan makullin da ke hannunsa, ya zo ya buɗe shago, ya buɗe ɗaki. Da shigarsa kenan sai ya tarar da Abusir kwance yana ta nishi, yana juye-juye, yana kiran sunan ɗan uwan nasa Abuƙir. A nan fa mai gadin gidan haya ya jure ya duka, ya ce, kai ko me ke damunka? Buɗar bakin Abusir sai ya ce, ba ni da lafiya ne, yanzu na farka kuma ina ta kiran sunan ɗan uwana ban gan shi ba. Ko ka gan shi? Sai ya ce, kwana 3 kenan ban ga duhun kowa a cikin nan ba, kuma ɗaki a kulle yake. Sai Abusir ya ce, to lalaba ƙasan wannan abun da nake kwance, ka ɗau kuɗi don Allah ka sayo min abinci domin yunwa nake ji. Mai gadi kuwa ya lalaba bai ga komai ba, ya ce, ni fa ina tunanin ɗan uwan nan naka ya kwashe kuɗinka ya gudu, shi ya sama ya kulle ka cikin ɗaki. A nan fa hawaye suka kwararo wa Abusir saboda takaici. Amarya ba aza ta kan doki ba kuma ta ɗau kaya. A nan fa mai gadi ya ga halin da Abusir yake ciki, ya tausaya masa, sannan ya ce, ka haƙura, domin ita duniya ta ishi kowa riga, sannan abin da ya ma zai gani.